Hello yaya. Na'am kanwata. Tun jiya fa nake jiran ka samun data har yanzu baka samu ba. Data 20,000 na saya ta 5G na tura miki. Wallahi yayi bai zo. Wallahi wani abu ne wai malawu data. Malawu data kuma menene wani malawu data? Shin baka da labarin titi data shop? Na'am? Kanwata yana zuwa. To yaya. Wani titi data shop? Wani app ne wanda suke sai da data a service. Ok, app din data ne? Kuma titi data shop ba su da matsalar network kamar yadda sauran application suke da shi. Allah. Nan ba su tsawwala wa kowa ba. Naira 450 suke. Ina sai da Go TV? Har da shi ma. DSTV fa? Har da shi ma. Katin wuta fa? Shi ma suna yi. Ana duba wayek da ne ko? Kai ba abin da ba sa yi. Dan Allah yana samu wannan app. Godiya muke. Data shop alkhairi ne. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Nan ke da daga fans. Karki zauna. Aje ki wuce kawai. Amma lafiya kika ce in aje kawai in wuce? Na ce ki aje kawai ki wuce. Wani abu ya faru ne? Kamar ya wani abu ya faru. Ki rantse min da Allah ba fo da izin so kika shafa ba. Ita ce na shafa. To saboda me? Kina ja da ni ne? A'a. Ta yaya ina saman ki zan shafa abu kuma ki shafa? Biki san cewa duk takamar da nake yi da wannan foda ce ba? Duk burge mutanen da nake yi da wannan foda ne. Kuma na shafa abu ki shafa? To, foda izar so ce dai na riga na shafa. Kuma saboda tsoron ki ai ba zan hana kaina farin ciki ba. Okay, kina ja da ni ne kawai. To biki san cewa duk takamar da nake yi a yanzu da duk abin da nake yi nake burge mutane. Foda da nake shafawa kenan ta izar so ba? To biki isa ba. Ina 'yan mata 'yan kwalisa, ku yi amfani da fodar izar su da kuma turaren izar su domin fito da sahihin kyau da kuma bada da kamshi. Za ku iya samun hodar Izzaso da turaren Izzaso a kamfanin Ahmad Murtala Enterprises namba 477 ko kuma namba 478 Haruna Sarki Street da ke dawakin dakata Nasarawa Local Government Kano State ko kuma ku tuntuɓi 'yan kasuwarmu Hajiya Aina'u da ke kasuwar Kofar Wambai Kano ta lambar waya kamar haka 09046688147 ko kuma Halifa da ke kasuwar Kofar Wambai a tuntuɓe shi ta lambar waya kamar haka 08134 ko kuma 'yan kasuwar mu da ke kasuwar Sabon Gari ta hannun Mansur NBI Shop namba LH4 ta lambar waya 07142937773 ko kuma shagon Murtala gidan wanka namba L42 ko kuma lambar waya 08024497308 hodar Izzaso da turaren Izzaso mu ne akan gaba. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duka halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarin ka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ina ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kissa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duka halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarin ka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu, mugu Baba Audu,
zalunci baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancen. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwal. Dan Allah ki daina wannan kukan abadan Allah. Kyakkyawar yarinya irin ki biyo wannan dogon layi. Me ya faru? Me ya faru? Wallahi ba su kwace waya ne, suka kwace waya na. Ke ma me ya kai ki bai ta lungu? Me ya kai ki bai ta lungu? Ai kyakkyawan mutum ba kika shiga lungu. Wata layi ne. Ya su kwace ki. Da Allah ki daina kukan. Da Allah ki daina. Wace irin waya ce ne? iPhone 11 ce. Yawa ke da ta kai kimanin 240. Haifan 11 kenan a Hausa. Ya dauka ma irin haifan 20 din nan ce. Wace za a rinka faɗan mil 700 ko 100. A ke matan 200 me haka 240 haba da Allah. Dan Allah ki daina kukan na aiki mai mabura. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. 200 da nawa kika ce? Da 40? Oye, kada ki sake zuwa kuma ta sake kwacewa. Ki daina kukan. Haba dan Allah. A nan unguwar kike ko? Zan so in ji sunan ki. Matsalar ku ƴan mata na zamani sai ku riga ɗaukar mu ba mu san me muke ba. Kai ku makalewa yara, ƴan ƙananan yara da ba su da sana'a yi. Ai ba haka bane, ai ba a san inda rana za ta faɗi ba. Kuma ni suna na Zuhura. Iya? Suna na Zuhura. Kaje suna na Larabawa. Ni suna na Baba Audu. Sai Alhaji Aran Mamalan Baba Audu. Nagode. Sunan ki mai daɗi. Nagode. Wallahi tallahi. Iyan da aka yi da maka aka so a haife ki. Ba a haife ki a maka ba aka haife ki a Najeriya sai sunan ki biyo ki. Yi Zuhura fa. Zuhura. Kamar a ce sallah azhar. Kin ga Zuhura ce. Salatul Zuhur. Ba ku mai kake da mu. Ka fa ki mutalayin. Cikin zuciya. Baba Audu, Baba Audu. Yawwa mai gida, dama akwai wasu yadika da aka kawo masu kyau, kuma wallahi zai mana kyau saboda wannan tafiya da zamu. Tafiya za ku yi, ina za ki je? A'a, Malam ka mance tafiya sauke farali da kai man alƙawari? Sauke farali. Mana. An kira ki ne? Malam wai haka mance? Ni ne muke alƙawari? Ba na son ƙarya, ba na son yarfa, ba na son shari. Ni ban muke alƙawari ba. Kuma in sauke farali ne ni ma da nasaran za a kira ni. Mai kiran yanzu bai kira ba sai lokacin kuma da ya so. Ko kawai wai kike na muke alƙawari? Saboda da ke aka samu kuɗin? To wallahi talla malam ba zai yiwu ba. Sai da ka sa na bi gida. Tun na gama faɗa wa makota zan je ƙasa mai tsarki sannan yanzu ka zo ka ce min ba zan tafi ba. Wallahi in kai ba za ka je ba ni kawai ka biya min in tafi. To kin dai bi gida kin je kin sallama da su. Kwarai. To kin ga wannan yawon da kika yi shine dawafinki. Kuma ki gode wa Allah. Kin san can ka je ka yi dawafin kuma kana jifa.
to ki gode wa Allah da kika yi yawon tunda ba da izinin mijin kika je kika yi ba da ke ba a jefo ki ba har zaki zo kina gaya min to ko kawai saboda kawai kina ganin an aure ki sai da aka aure ki aka yi kuɗin har zaki zo ki rika cewa na miki alƙawari ni ban je ba zan kai ki billahi lazi ban gaya miki in kin ga kin je wannan wajen to sai in ni na fara zuwa sai na je tukuna na ga yanda ake abubuwa na dawo na ƙara komawa mun saba da su to in ya so duk wanda zan kai zan ja shi kai shi amma ba za mu je ke duhu ni makaho ba na ji tunda ba zan tafi ba kai mako duk inda zaka tafi daidai da nan da dutsen da in zaka je wallahi sai na bi ka tunda dai ba za ka biyan ba to bari in gaya miki ba dutsen da ba in dai a aljihuna ne da kuɗi na kin ga dutsen nan dutse ga daur to ke baki isa ki je ba ina gaya miki to ai da ma kai alƙawari ai ni da ma na san tunda kike zo kike zube zigar a gabana to wallahi na san ba za mu rabu lafiya ba ni na san bukata ce wallahi kuwa ka ga yanzu innan duk inda zaka je wallahi sai na bi ka bari ma in taso in je ka wallahi Baba Audu lokaci yayi ka dinga tunanin ma me zaka dora masu abu kace-kace gashi nan ya wadace su da sun tashi kawai dauka za su dora. Assalamu alaikum. Ya da ganki haka ranki a bace wani abin kika haɗu da shi a hanya? Wannan matan na haɗu da ita wai har yanzu wai baki biya ta kuɗin ta ba. Ni na ma rasa me zan ce mata duk ta sa na kama jin kunya. Jarabar duniya wai idan dai ka taɓo mutum in dai ka ɗan karɓi abin mutum shi kenan kai ka shiga uku. To akan me zaki ki ce kin ma rasa me zaki ce da ita? Ni da ni ta haɗu zan gaya mata ai bashi hanji ne ita kanta bashi nawa ake binta. Bashi hanji ne yana cikin kowa shikenan da ka taba abu sai wani terere da mayata shine dan ta kun haɗu da ita ta miki wannan din shine zaki zo kina ta wani bacin rai to idan kin haɗu da ita ki gaya mata za a bata kuɗin ta kwantar da hankalinta za a bata kuɗin ta ko ku haɗu da ita ko ki can wajejen ki gaya mata za a bata kuɗin ta me matsalar a ciki. To ni dai kawai yanzu bari in je in gaya mata kin ce ranar Juma'a za a kawo mata kuɗin ta. A'a ba fa za ki koma saboda ita ba. Idan dai taki ta kai ki kin yi can kun sake haduwa kin rattaba mata wannan bayani cewa za a bata kuɗin ta ranar Juma'a sai me ai al'alaka shi kwashewa in dai aka bata kuɗin ta ba shikenan ba to za a bata kuɗi ranar Juma'a. Haba daga jika sai bushewa. Shikenan da ka tabo abun mutum shikenan sai ya addabe ka ya dame ka duk rayuwar da ake ba akan bashi ake yin ta ba. Wannan masifa aikin banza. To kiran ki ci gaba da saugarki. Shikenan. Tunanin ma me zan dora nake ta yi. Ko ki mana dambu. Ai ke baki iya zagewa a dambun ba sai dai ai miki. Dan wake zan yi. Ya fi sauki. Dambu a gidan nan wasa ne? Yanzu a gidan nan a ce za a yi dambu wannan gayyan nawa za a kashe? Kuma su ba za su fito su kama ma aiki ba dai su zuba idanu ka san yadda duk kalmar da za a yi a basu sai in ya zuba idanu a basu ke ma ba kama aikin kike ba to ba zan yi dambu ba dan wake zan da ina ganin kamar ya fi sauki kai kina baje na Shamsiya amma fa ina ganin shi ma fa dan waken ba sauki bane tabbe ka nemi rogo ka nemi wane ne ka hada Baba Audu Baba Audu Mama da gwada ba Allah ka ba mu lafiya. Yanzu me abin yi tun da baka samu ganin shi ba? Yanzu dai abin yi kawai shine zan dinka neman sa ba dare ba rana. Ha Allah Ubangiji ya sa na gaishi in shammace shi dai ya ji neman wop na rike shi. Na ma yi tunanin zaka tashi ne da wurwuri ka buga sammako sai na ga baka tashi ba. Ke dai bari ga bacin rai ga kuma jikin na yayi nauyi. Kin san jiki da jini. Gaskiya ka. Allah ya kyauta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kin ji ko? Wa ke buga mana sallama? Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Na baka dai. Ga waye? Wa alaikum salam. Je ka duba.
da sa ba bacci take ba. Zubura. Lafiya lau. Ai lafiya lau. Ya mata ce. Umma na tana lafiya amma bacci take da na tashi da kokaisa. A'a ba ta kai baccin ta. Ki tashe ta. Abin da yasa kika ga na ke layi na kawo miki da zaki sa a waya. Sai mu dinga gaisa. Ai baba na har yanzu ba a sai waya. A'a. Dama ai ba wai so waya bane. Ai wacce aka karbe miki din irin ta zan baki daban wannan. Wannan 240 da na yi miki alƙawari shi kuma zan baki su ki ajiye ne don ki ringa yin wani abu ba sai kin wahala ba. Yanzu kamar yaushe kenan baba? Ranar Juma'a karfe 2:30 insha Allah zan zo nan in zo in baki wannan alƙawari. Yan Allah ya Allah ya mu da rai da lafiya. Yawwa. Yanzu baba bari in shiga in duba idan umma ta tashi sai ta leko ku gaisa. A'a, da taso umma. Ko umma ta baba bari in shiga in duba idan ta tashi sai ta gaisa. Yana ba mai da wani sai kai taso umma daga bacci. Me za ta yi? Mugu baba Audu, zalunci baba Audu, baba Audu, baba Audu, baba Audu, baba Audu. Wancan buhon ubanku aye, uban ubanku, uban uban mu haye, jikin jaman mu a'a, uban hukunmu aye, uban ubanku. Wani gane aye a tada hanya. Daɗa mun. Ka daɗa mun. Na ce ka daɗa mun. Kwantar da hankalin bari in haɗe ko. Ka daɗa min na ce, ba na son wata magana ba magana na zo na yi da kai ba. Wallahi kwaɗayi ne irin na wallahi. Ka yi haƙuri dan Allah dan annabi. Ka fa san ba za ka iya ba. Ka ɗauki alƙawarin za ka yi. Ni dai ka daɗa min, ba na son wani magana da kai. A bani. Wai ba za ka bani bane sai na tara maka mutanen gari? Ba zan taɓa karɓan 4,000 ba. Ba zan karɓa 4,000 ba sai ka ba. Oke, ka ga mutanen gari na jin mu sai in karɓa sai in yawa. Ko kai fa? Kullum sai a dinga wani ba mutane 5,000. Ka je ka gani. Ba da daɗewa ba zan dawo. Ko me ke kallo na? Menene kuma haka? Malam ba ni kudin abinci na. Ba ni kudin abinci na. Nace dan Allah ba ni da kuɗi dan Allah ki haƙuri. Ya shi ma ban ci ba dan Allah ki haƙuri. To ina ruwa na daga ci da karkaci kudin abinci na zaka bani sai wani rakubewa kake kana wani ya kudin abinci na kawai nake bukata ba ni kudin abinci na ba ni. Gaba ɗaya kuɗin fa kina gani 5,000 din ta karɓa ta tafi da shi. Kullum ma haɗe ta bani ka bani ta dame ni. To ina ruwa na ni kudin abinci na nake bukata wajen ka bani kudin abinci. Haba dan Allah. Kin san ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ke ma ki dubi wannan ki gani mana. To kai mace ne? Ai ciwon ƴa mace kace kai mace ne ai kai namiji ne. Da Allah malam kudin abinci na nake bukata bani in ba haka ba wallahi zan maka rashin mutunci. Dan Allah ki mun afuwa dan Allah. Wallahi kuskure ne na faɗa. Dan Allah ki haƙuri. Na ga kin fita haƙuri ki haƙuri. Yau wace rana ba litinin ba zan kawo miki Allah ya da lata. Na ce ki yi haƙuri mana. Yayi kana daga mun murya. To kamar ya kike so ne miki sani ga Allah. Ya kuke so a rayuwar nan ta yanzu. Kowa ni wallahi tallahi ba da kuɗi. Na rantse da Allah. Kawai ki yi haƙuri zan kawo miki kawai. Ya haƙuri. Ba zan yi haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Me yasa zan yi haƙuri? A wani dalili? Na ce ki yi haƙuri. A wani dalili zan yi haƙuri? Malam. Dan Allah zo ka raba mana gaddama.
bari kira shi ina zuwa. Tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi? Allah ya kai mu ranar talatin har gidanka, ai na san gidanka. Har gidanka zan zo in same ka bani kuɗin abinci. Na Allah ya kai mu ranar talatin za ku zo ku same ni ina nan wajen. Yawwa dan halaka kyan bato. Yanzu nake cewa zan je can gidanka in same ka domin faɗa maka yadda muka yi da uban Shamsiya. Allah ya ba komai kawo. Ya kuka da shi kawo? Abin da muka yi da shi. Mahaifin Shamsiya ba mutumin arziki ne ba. San bai san dattaku ba. Mafi sauƙi ka haƙura da Shamsiya. Ga mata nan a gari da yawa, 'ya'yan masu mutunci da daraja da sanin ya kamata. Abu da yawa a gari kamar jamfa a jas ka haƙura da ita. Tun da ubanta bai da mutunci. To na ji magana ka kawo. Zan ji karɓar magana ka ba, amma kawo ina da shawara. Ina ganin kawo in na kawo shawara in ba te ba, ka gaya min ba te ba. In kuma ta yi, ka karɓa don Allah. Na yarda, ai ka kai mun zalla za a yi shawara da kai faɗi. Kawo na fuskanci baban Shamsiya. Ba ni kaɗai ya karɓi kuɗin aure na ba. Mu biyu ya karɓi kuɗin auren mu. To ko tun da haka ne kawo, ni kuma wallahi ba zan haƙura ba. Sai dai a yaga Shamsiya bi kawo. A yaga ta kowa a bashi. Wannan mutumin ba mutumin arziki ne ba. Na yarda da shawarar da ka yi. Duk matakin da za ka ɗauka ina goyon bayan ka. Tunda mutumin nan gwanin karanta ne, kuma da wani abu da ya kulle a zuciyarsa, to na goyi bayan da abin da ya kamata, duk abin da za ka yi na goyi ba. Tunda ya nuna mana rashin mutunci, to sai mun ɗau mataki ma a kansa. Duk abin da ka je ka yi, domin kai ma na ɗora ka akan hanya daidai ka bi ta, to ni ma na goya maka baya. Ka je kawai. Mutum ya nuna karanta akan ya mace. In ban da manyanta a gari ba sai ga irin wulaƙanci da zan masa ba. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zan can. Kai, subhanallahi. Barka dai. Sani dai. Wallahi kawai ina dan wucewa ne sai naga kin burge ni na ce to bari in za in ji. Ina zuwa haka. Hobbi? Maman nanan ce baka gane ba? Dama kake yin tsaye-tsaye yan mata akan titi? Wallahi tallahi ban gane ki ba. Maman nana? Daga ina kike to? Hodar ce ta sa baka gane ni ba, kuma me yasa baka gane ni ba? Ina kika samu wannan hodar? Hodar tarkon sona da ita nake amfani. Kuma za ku iya zuwa ku nemi wannan hoda domin ku yi amfani da ita. Za ku iya samun ta a kasuwar Sabon Gari layin 'yan Maiduguri, Block L50, shagon Alhaji Aminu gidan wanka. Ko kuma ku same mu a kasuwar Kofar Wambai, layin Taya, gurin Hajiya Aina'u mai lalle. Ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 080 60 21 96 54. Hodar tarkon sona ta mu ce, ta ku ce. Cibiyar magani mai inganci. Assalamu alaikum. Sunana Zahardin Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washfa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi halin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa, wanda ake kira da fibroid, da kuma wanda ƙirjinsu ya zube, wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna mai dani budurwa, daga cibiyar Afuwa Washfa, cibiya ɗaya tilo da babu kamar ta gurin
kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Kwarai kuma mun samu yabo daga gurare daban-daban daga sassa iri-iri wanda suke kiran mu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta afuwa washfa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon koda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya takka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar afuwa washfa a ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa daidai layin Dagaci, plazan da take kan kwana shago mai lamba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci. Salamu alaikum. Mala musu. Baba Audu shi kuke nan na taka sa'a. Ka taka sa'a ina? Mutumin da ba a cikin kwanciyar hankali nake ba. A ce talaka ba yi da kuɗin kashewa, ba ka da rigunan sawa, matan ka biyu, kana da 'yan sarar ɗaki, amma babu kwanciyar hankali. Ba sa jin tsoron ka karyo musu kishiya, ka ƙara. To wai kana nufin wai matan gidan naka ne gaba ɗaya suka fita? Ina suka fita, ni ne na fito. Ai ni yanzu nan na fito ne ba su sani ba, ba su san kuma inda zan je ba, ba su san sanda zan koma gidan ba. Daga nan ma ci rani zan tafi wallahi. Ba zan dawo gidan nan ba sai na huce. Idan na huce kuma ina dawowa sai in san inda zan narka musu kishiya a zauna lafiya. To kaga abokina, ni na san mafita. Wajen dai gaske ne. A'a ba wai wani kuzan kai ka jiranin ba. A'a mace na gano maka. Za mu je ka ganta in ta yi maka shi kenan. A'a in dai mace ce ne ta yi min. In dai ba gurguwa bace ba makauniya bace ba ta in dai idan ta biyu ba shanyanya hannu gare ta ba ko ta kai tukunya baki ina so. Saboda ita mace ai duk mace ce. Yadda muka taso da tare da kai ai na san halinka. Ai ka manta to bakan mace sai ta haihu bara. Kuma faran macen kai wata tsiya ce faran macen. Ta ma yi maka gaba daya. Ta yi min. Ta yi maka. Ka kai min wasa za mu je in gano ta ne. Ba tare ɓata lokaci ba. Za mu je ka kanta. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Ai ba na gudu. Ai ba gudu ba ya da farinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da yayi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka a kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara. Wani kam ƙawata ban tambaye ka ina kika samu waya ne? Ai baki bani amsan tambayar da na miki kan maganar Shamsiya ba. Ni ba kyala maganar Shamsiya ba sai inda ta sa babanta ya sa gaba ba wallahi. Shikenan tun da kin ci haka wallahi wani dattijan gara na samu. Yana kawowa kenan. Shi ma kin gani? Wallahi samu za ki kwantar da hankali ki ci kawai ki ga abin da Allah zai yi. Kin shirya karɓar abin da Allah ya hukunta hakan ki kenan. Wallahi ƙawata na shirya iyaka idan naje naga abin da ni ban tsammata ba masa ko kwanan lefansa ne. Sai dai kawai ki kwana da su ki tashi. Rai da gaske. Allah ya kyauta. To amin ya rabi. Sagiru, yanzu na fahimce ka abin da kake nufi. Yanzu da kake so a yi. Kawai ya ce in har ban yarda da sharaɗin da ya kafa min ba, kawai in zo in karɓi kuɗi na abin da ya gaya miki. To tun da shi mutumin mara mutunci ne kuma bai san arziki ba tsohon banza ne, ni zan je ba ma sai ka je ba ni da kaina zan je
in same shi ya bada kuɗin kuma dole ne ya bayar. A'a kawo yanzu zuwa yi kamata yi ka fara zuwa in aka samu akasin haka ko ni sai in zo in karɓi kuɗin da kaina. To shikenan ka saurare ni kuma ko me ake ciki zai zama to cewar in bugo ma waya ka zo ka ga abin da muka yi da shi. To shikenan yanzu kawai ka je sai ka ji ni ka je sai ka ji ni ka je kawai ka saurare ni je ka saurare ni. Hamisu kai ya hakuri da Allah Malam Hamisu. Haba Malam Halidu wannan wani irin taka birki ke ne haka. To a dole ko in taka ma birki yayi hakuri da Allah kanka ce na taka ma birki da Allah. Mutumin ka nake so in tambaye ka. Wa? Baba Audu. Baba Audu? Ai ko yanzu nan muka haɗa shi ya koma gida. Ya koma gida? Ya tafi gida. A'a to ko yanzu gidan zan je in same shi. Kace kai ma ya jefa ka a wata tsiyar kenan. Ya jefa ni. Yanzu kuma Allah da zan je in riske shi in fita. To bari in je. Baba Audu. Baba Audu ka Baba Audu Baba Audu ka karamin yaro ne za ki rika mun wannan Namadi biyo ne kika yi ya ba zan biyo ka ba ni za ki rika tuhuma ina za ni haka kawai ka canja kaya ina za ka je. To bari in gaya miki, ku mata ku ne a cikin gida ya kamata ku yi kwalliya domin mazan ku su gani su yi farin ciki. Amma mu maza ko ina muka yi kwalliya daidai da mu ne. Amma tun jiya muna zaune da kai baka canjan kaya a gida na gani ba. Har kawai ka shirya zaka tafi akan me? Ina zaka je Namadi? Ke kika sai mun? Ba ni na siya maka ba. Ba ke kika sai mun ba, ba da gidan ku aka kamun ba. Shikenan ni a gidana ba ni da iko ba ni da yanci da zan sa wata sutura in fita, wata sabgar. Ya ba zan tuhume ka ba ni matar ka ce. In na zo na ce ki ban abinci ba bani kike ba. Duk wani abu da na ce ki min ba ya min kike ba. Abincin ma in na samo daga waje na kawo sai ki hana ni ci a cikin gidan. Kuma shine yanzu zan fita wata sabgar ta neman arziki za ki biyo ni ko? Kin ga wallahi ki kiyaye ni ki koma gida duk da kin buto ba da izini na ba amma idan ki sake ki tsallako kwatan nan a bakin aurenki. Namadi. Au. Na gaya miki kina fa tsallakowa wannan kwatar kin tsallaka aurenki. Tabna gaskiya mata ko mun shiga uku in ka ce za ka rinka bin mijinka sau da kafa to shikenan sai abin da yayi da kai wai cewa yin tsallaka wannan kwatar kuma fa na tsallaka fa aure na ya mutu kenan gaskiya an cuce mu ba wani abu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka, Baba Audu. Kubura, ina za a je da haka? Wallahi ta ga zani gidan gogon ne. Ikon Allah. Oh Allah ina yi. Ina gajiya. Ya aiki. Ya jama'a. Amma dai ba mata aure bace ko? Haba Hamisu, sai ka ce akuya a turke? A'a, ai da akuya a turke. Da matar da ba ta da miji, ai duka dai a turke su. Ai yan kai mun bayani. Haba, shi sa da zuciya tana dan. Shi sa na dan sai in ga yaya ka dai kaya ma kuma. To ina wuni? Lafiya gajiya. Na gajiya a gari. Haka ne. Kaga dole wata maganan ba dole sai ka ji ba. Ina ki ko mun. Sai ka same ni. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka, Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka, Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ka, Baba Audu, jama'a suna ta kuka a kanka, ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama
ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ina ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu. Ka dauna kofar ɗakin ka da abin da za ka kai. Wai wacce da zauna ɗakin. Kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu. In na ci na rage sai in aji. Sha'aninka. In aka janye sai kuma ci gaba da ƙara sawa. Zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Allah ka mana arziki. Gahi ba ruwa. Ina hadaran da. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara da Kai, kada a hiri ita kamar ce mai zaman saniya. Ba abinci ba kashi take. Ita kwata wannan ɗakin har da ragewa take a ta sa a jaka. To yau ni ne ni kadai da abina. ka haɗa gwaron ka haɗa shirin wato ita rayuwar nan na shi kamar kana a kawo maka ruwa ashe subhanallahi baba AI Innovation Online School. AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe wato a online kenan. Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka. Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan. Ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri. Rajista kawai za ku yi sai kuɗin wata a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku. Wato za ka yi karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci. AI Innovation Online School. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk harinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu. Ka na zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ina ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kissa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba